Kowane munafunci ne ya sa tun da zuwa kuɗi ruwan wani irin munafunci ke ina wasa da ke har ina magana kina tanka mu Idan Allah malama da ta kin gane ba ko tsoron ki ake ci ba. ke hakki isa kina magana kina tanka mu to wallahi da gaskiya sai faɗa ku shege ni kuka talla ku ita talla ita ko tanka mun ku gandara bai kuma wallahi in na zo na same ku ai duk sai